Akwai hanyoyi guda biyar da nake ganin wannan halin da muka samu kanmu a ciki ya kamata mutane su bi wajen rage raɗaɗi na wahala da kuma talauci da muke fama da shi. Da farko dai mu yi kokari wajen duk yadda za mu yi mutum ya ga ya samu karin kuɗin shiga. To in kana da mota kamar a Abuja ko Lagos ko Kano, in ka tashi aiki daga karfe 8 zuwa 5 sauran wayannan awowin da kake da sun kaɗan yi Uber ko Bolt ko kaɗan ɗauki fasinja wuri zuwa wuri kaɗan samu karin kuɗin shiga, ko kuma wani sana'ar ɗinki ko sana'ar wani abu daidai da zai ɗan sa ka samu kuɗin shiga, saboda bukatunka da 5,000 kake kashewa yanzu ya koma 10,000 ko 20. Na farko kenan. Na biyu, mu kasance muna sayan abin da muke da bukata da su. Yau in baka bukatan kaza ko naman rago ko naman saniya, to ka nemi ko zogale ko ganye ko wani abu da zai kara ma lafiya mai sauki ka saya. Ba lalle bane sai ka ci kaza ko sai ka sayi abin da zai sa daga baya ka zo kana takura ko kuma kana ta cin bashi don ka kyautata wa iyalanka. Na uku, mu yi kokari mu rage buri. Duk wani burinmu na rayuwa yanzu sabon ɗinki, sabon takalmi, sabon mota, sabon hula, wasu abubuwa da mun san bai kamata ba a yanzu duk mu rage su. In ka da tsohon kayanka ka wanke ta ka goge, tsohon takalmin ka kai mata polish, hullanka ka kai wanki, kai manajin rayuwa ciki yadda ya kamata. Kowa san halin da ake ciki ba sa wa mutane bayani ba. Na hudu, mu samu system din da ake cewa kamar social insurance system. Kana da yan uwanka wanda suke birni suna dan samu, to ka ringa musu magana cikin daɗi kana neman taimako. Ka ce wani dan Allah ina da bukata ko 2,000 ka dan bani. In ya baka ka mishi waya ka gode mishi. Yan uwan mata da maza dole a taimakawa wayanda ba su da shi. In kana dan samun aiki mai kyau, yan uwanka da ka san ba su da shi ka dan ringa tura musu 2,000, 2,500. Na biyar kuma shine a rage ciki. Muna da wani tsari na cewa dole sai mutum ya ci abinci sau 3 a rana. To yanzu fa gaskiya an kai wani hali da in za ka samu mai sau 2 mai kyau ka ci, to alhamdulillah. So a wayannan hanyoyi guda 5 ɗaya idan muka biyo su, in muka bi su kamar yadda ya kamata, ina ji mutum zai iya manajin rayuwar shi, saboda sauki ba mu san lokacin da sauki zai zo ba. Amma duk muna kokarin kira ga gwamnati su fitar da tsari, mutane su san yaushe wannan azumi da muke ciki zai zo karshe.